so kai nake nema. Wacce nake muradi ce kanta ido yake kwalla, ta zama zuciya da jini na akan ta ido yake kwalla. Wanda nake muradi ne akan sa ido yake kwalla, ya zama zuciya da jini na akan sa ido yake kuka. Kafin so ya kama rai, kin yi gini na so ma'ana da ke nake muradina. Kin zama ta makarjina da ke ido yake kwana, farin ciki na ki zamo mata gari ni burina. Wanda nake muradi ne akan sa ido yake kwalla, ta zama zuciya da jini na akan ta ido yake kwalla. so idan aka yi kun gaba ba a rushewa, kulli na rabu ne ma'ana kun gaba ba a kwancewa. Da lafazi ake zance ƙaunar ka bani fasawa, farin cikin ruhi na ga ka ne burina. Wacce nake muradi ce kanta ido yake kwalla, ya zama zuciya da jini na akan sa ido yake sanin da mai sanya ni zama jijiya da jini ta hogare ni zo gani. Fatuwai nake zama ita gare ni karki yayi da ni. Mene ne ma'anar so yarda da ni muradina. Wanda nake muradi ne akan sa ido yake kwalla, ta zama zuciya da jini na akan ta ido yake kwalla. Saita harai bai za a yi zare ba, na rike sun kyara abada da ba mu ai bai za a yi ba. Sabogun mai tsari ne don haka ba a kushe ba, na rike sun ki hujjata to kake bar ni tsari na. Ta zama zuciya da jini na akan ta ido yake kwalla. Wanda nake muradi ne akan sa ido yake kwalla, ya zama zuciya da jini na akan sa ido yake kuka. Ya zama zuciya